MINATY TV, channel namu da ke kan YouTube. Ku ziyarci wannan channel ɗin don samun abubuwa masu burgewa. Za mu na kawo muku abubuwan da za su ƙare ku, za su taimaka muku, za su kuma wayar muku da kai, musamman new technologies, abubuwan zamani. Za mu kawo muku yadda za ka yi amfani da kwamfutarka, yadda za ka gyara ta da kanka, da yadda za ka canza mata features. Hakanan wayanku ta Android shi ma za mu kawo muku yadda za ka bibiyi wasu layukan, da yadda za ka nemi wayarka idan baka san inda take ba, da ma sauran abubuwa na abun mamaki. Sannan za mu na kawo muku fina-finanmu masu burgewa. Za mu na kawo muku comedy, wato wasan barkwanci wanda zai nishaɗantar da ku. Sannan za mu na kawo muku interview na manya-manyan jarumai na nan Najeriya. Mun gode. Kada ku manta har da sabbin mawaƙa da kuma manya-manyan mawaƙa da suke sake sabbin waƙoƙinsu. Mu dai burinmu ku kasance da MINATY TV, channel mai nishaɗantarwa. Kar ku manta ku yi subscribing, wannan shi ne alfaharinmu. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode. Allah ya bar zumunci.